danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sa wai ka haƙura na yaka bane so ne ya saka shi so bai da magani kamar tabo ne shi so ke kasa ni na baka zuciya so kenan na kulle zuciyata ba gurbin wata bayan ke ya baki zuciya so kenan ya kulle zuciya bai gurin wata bayan ke mai so a zuciya soyayya mai ba ku gani mai so a zuciya soyayya ce ta yau da rene ta bar zuciya a cikin kunci kaunar ta ce a raina safe da rana ina barci sai na tuno ta don sha'awar magana da nake kwalla ta cuce zuciyata don ta yau da reta kullum ta faɗa min wai a duniyar soyayya ba wani bayan ni wayo ni zuciyata da an yau da reta wayo ni kaina mai so a zuciya soyayya ce shi so yana da daɗi wani bi ya saka kuka sai ka yi juriya abokina ka daina kuka Allah yana gani kuma zai kare ka shi dafin so ya zarci yadda kai zato ke bi kamar ta komai sirri na rayuwa ta laila kiɗe nake so na baki zuciya ta dankin mai da ni fa gwarzo ya baki zuciya so kenan ya kulle zuciya ta bai gurin wata bayan ke wai ina keke ne da ya kone da gida ki tafiya ki dai ce na ke so na aura harira ki yaudara mai zato ba ni ke dai ce madubiya ta ki yaudare ni dan ni yau ke ce madubiya ta gashi kin bar ni mai so a zuciya soyayya ce salam abokina lafiya ko har yanzu dai kana tunanin yariyan nan ne ko kai dai na bari kawai na gaya ma wannan sakon naka zai je gare ta bi izinin layi idan rabanka ce zaka same ta harira ko mai so a zuciya soyayya wai ba ku gani mai so a zuciya soyayya ce mai so ka bude kunnuwanka yana da dan bayani ka so a so ka shi ne amma ban da karambani duk duniya ashe so ɗaya ne kowa ma yana yi madara ta so na ɗan dana ka san tana da daɗi amma kofar ta ban sha'awa ban so ki ɗanɗana min da za ki taimaka ki so ne yar uwata mai so a zuciya so kenan mai so a zuciya